أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم wa sallama irin ta addinin musulunci. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka wato Gajimare TV. Alhamdulillah muna ƙara miko jinjina wato ga 'yan uwa masu bibiya wannan channel tamu a kowane lokaci, a koda yaushe. Allah ubangiji ya bar zumunci, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muke ji baki daya. Masha Allah, da haka yau ma alhamdulillahi mun kawo muku wato katafaren sirri wanda da yawa 'yan uwa suke tambaya, wanda zai taimaka ma 'yan uwa a cikin rayuwar nan mai albarka. Alhamdulillah, da haka idan kai bako ne cikin wannan channel, yau ka fara shigowa, to da Allah sai kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka taɓa alamar nan ta all. Idan kuma ka saba muna tare da kai, sai ka mana like a cikin bidiyon namu domin mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin bidiyoyi wanda kuka ambata. To alhamdulillah, da aka yau sirrin da zamu yi magana akai wato sirri ne na wato saurin fahimtar karatu, sirrin maganin karatu sadidan. Wato saurin fahimtar karatu, duk abin da ka ji ko abin da ka sani to ka samu ikon haddace cikin gaggawa. Da abin da ka ji to ba za ka manta shi ba, ko kuma da abin da aka koya maka shi ko na Arabi ko na boko, to in Allah ya yarda ba za ka manta da shi ba, ba kuma za ka sami wato kuskuren haddace shi ba. Da abin da ka ji ko da a sauti ne, to insha Allah ka naɗe shi a faifan ƙwaƙwalwarka ba tare da wato batun mantuwa ba insha Allahu. Da haka wannan sirri abin da za a yi karantawa za a ringa yi. Yauwa mutum zai ringa, idan ya yi salar asubahi to sai ya tashi tsaye, a tsaye, in ya tashi tsaye sai ya karanta shi wannan sirrin har wato zuwa kwana wato 40. Ma'ana zai ringa yi kullum ta Allah, wato har ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar mai da wannan basira ko kuma wannan hazakar, ya sami ikon hadace abubuwa. Mutane da yawa idan aka ce za su yi wani abu su dade suna yi, sai ga ba sa samun ƙwarin gwiwar yi. To hakika duk wani abin da za ka yi shi to fa sai ka dage za ka same shi. Man jadda wajada, duk wanda ya kokari to zai samu abin da yake da bukata. Ba zai yi ta farar ɗaya dan kai a kwalli ɗaya so ɗaya ba, kwana ɗaya kwana biyu uku ka ce abu ya faru ko ya yiwu. Tunda harkar ba ta tsafi ba ce, Allah ne ake roƙo, ake taimakawa. Da haka dole in ka za ka roƙi Allah, to Allah cikin mashi'arsa sai ya ga damar amsa maka. To ba zai kana yin abu so ɗaya ba ka ce shikenan ka gaji ko ka haƙura. Da haka wanda zai yi to ya dage. Da haka ba ta samun abu a kwance ko kuma cikin sauƙi. Da haka dole sai mutum ya yi kamar zuwa, sannan sai a aike shi. Ma'ana mai kamar zuwa kan aika. Da haka lallai yin waye ƙoƙari wurin aikata wayannan abubuwan. Da haka mutum zai tashi tsaye, zai karanta kafa 141 ne. Yauwa to insha Allah ba zai manta da abin da ya ji ba, kuma wato fahimtarsa za ta ringa ƙaruwa, za ta ringa hawa. Za ta ringa hawa a kowane lokaci, a kowane sa'ili da yadda Allah subhanahu wataala. Da haka ga hizifin da za a karantawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسكرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ونوح وإبراهيم وإيسى وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أكرمني بجودة الحفظ، أكرمني بجودة الحفظ وسرعة الفهم، ورزقنا الحكمة والمعرفة العلم، وثبت الذهن والعقل والحلم، بحق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. zan ƙara maimaitawa. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسكرنا مع داود الجبال يسبحن
والطير وكنا فاعلين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ونوح وإبراهيم وإيسى وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أكرمني بجودة الحفظ وسرعة الفهم وارزقني الحكمة والمعرفة العلم وثبت الذهن والعقل والحلم بحق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. صدق الله العظيم. wannan addu'o'in shine mutum zai ringa maimaitawa wato har kafa 141. in yi haka shikenan sai yayi addu'a sai tashi tafi.